kwanan na aka zo wata ta ce min malam bari in gaya maka wani abu da ake yi, kuna nan kuna ta neman gidan karuwai gidan kaza, an daina karuwanci a titi yanzu subscribing ake yi. Na ce ko? Ta ce bari in turo maka wani site. Sai na sa wani dan hizba na ce da Allah je ka kai rijista ana. Da ya je dan hizban ya shiga sai aka bude masa aka ce ba da 5,000 na membership, sai tura 5,000 sai aka yi subscribing sai aka bashi sai ya shiga aka ce you are welcome now, you are now member. To da member din kuma akwai group caca cikin group din, sai aka ce ina yake so a saka shi kuma a ciki, shin dan luwaɗi ne shi ko dan maɗigo ne shi ko kuma dan zina ne. Zinan ma babi uku, da matan aure yake so ya ko da 'yan mata ko da zawarawa. Sai ce a shi ɓangaren zina. To sai aka buɗe masa nan aka ce to sai an yi chatting da shi an ga fuskarsa an tabbatar shi ne, sai an yi video call. To yadda aka yi video call da shi aka gan shi, a ce to shi kenan. Sai aka ce to yanzu ina yake so ya biya 30,000 na kawalci, sai kuma ya faɗi inda yake so a kamar. Suna na ya tura min su a wayata nan da hotunan matan da abubuwan da aka diyana nan can yadda suka yi da ita. So da aka sai a ce to yanzu sai ce shi matan aure yake so. Sai aka ce to yanzu akwai guda 10 a hannu, amma sai dai ya yi order 2. Sai aka turo masa hotunan matan aure guda 10, suna nan muna da su guda 10. Ta turo ta ce to sai kuma bikin a ina yake so a kai masa su. Akwai 'yan adaidaita sawun da masu motocin da su kuma aikinsu je ka can unguwar ka ɗauko wance ka kai ta can, ɗauko wance daga can ka mai da ita gida. Akwai waɗanda suke wannan odar. Sannan in kana in baka da guri sai ka faɗi wani hotel kake so, sai su buga manajan hotel ɗin sai su yi maka oda. Muna son ɗaki mai lamba kaza za mu kai wata yarinya. In ka sai a ce maka to shikenan yanzu ka da ka je reception kawai a baka mukulli, tana nan tana jiran ka a ɗaki mai lamba kaza. Da ka je reception kawai manaja sai zira maka mukulli kawai sai ka wuce sama, an gama komai. Sun biya maka hotel ɗin, sun kama maka ɗaki, sun aje maka matar. Hamman kana son abinci ma za a iya kai ma abinci, ko za ka zo da abincinka. Ko na ce maka 6 to 6. In matan aure ne za a ce to su fa ba a daɗewa da su saboda mazan su kasu dawo ba sa gida. Saboda haka su short time ake da su. 2 hours ne, 3 hours, in yayi nisa 4 hours. Kuma evening abin nan hours ne, babu night hours. Sannan wacce za ta kwana kuma za a gaya maka 6 to 6 a awa 12 kake da shi da daddare ko awa 12 kake da shi da rana. Ko 6 hours kake so. Malam abin na riƙe baki, ranar da ya tuttura mu abubuwan nan, in na bacci na rufe ido na ma sai ya buɗe. In na rufe ido na ne baccin yake zuwa kawai sai ga idon ya buɗe da kansa. So da abin da na gani na tashin hankali. Sai ce to yanzu a turo masa kuma 'yan mata. Sai aka turo guda 4, su ma hotunan su yana nan. Aka turo guda 4. Aka ce to su kuma 4 aka samu yanzu wanda suke already a hannu. An mata waya ke akwai dabarar da zaki ki fito daga gida ki ce babanki ko ana biki ko ana suna ko ana kaza ko zaki je karɓo wata takarda ko zaki je ganin ƙawarki, tunda iyaye ba ai gaya musu ake za ta tafi karuwanci ba. In ba zawara ce haka. Ta sai aka tura masa 'yan mata 4, aka tura masa matan aure 10. Kuma mai yin wannan abin an rasa a wace jiha take ne. An yi ta ƙoƙarin bin layinta ma a gano a ina ma take ya gagara. A Kano take, a Kaduna take, a Abuja take, a ita kawai wannan haɗe-haɗen take yi. Su kansu matan ba su san wace ce ba, su ma shiga suka yi rijista. In an kama su ma ba su san wace ce take wannan haɗe-haɗen ba. Sun yi wani networking, sun yi wani dabara. Abin yanzu kana jiran mace ba za ka ga mace akan jiya ce kai gari yayi kyau yanzu duk ba mata, duk ashe sun koma social media, sun koma TikTok, sun koma can anan ake haduwa. An koma sai a ce to mu haɗu a shop kaza ko mu haɗu a guri kaza. Har su kan sai a ce to me kwanki zauna fa kina karuwanci za a gane ki wajen salon ko wajen sai da magani
ko wajen sai da takalma ko wajen sai da jakunkuna, sai ya zama nan in suka zo za a ɗauka kwastoma ne suka zo. In ka zo sai a ce maka to na zo siyan jaka, me laifi za ka ce na me ka gani tare da ni, me ka gani, jaka ce ga ta zan zo siya. Ba ka da evidence, ba ka da evidence, ba evidence, babu sai Allah. So da ka kamo yarinya, shi yasa yanzu waɗanda suke karuwancin sai a ba su jari a ce kawai abin da zaki kama kanti. Shi wannan abin zaka ga ai ba shi yake bada kuɗin da ake siyan motoci da iPhone 16 da kaza. Wannan kantin kai ku kanti nawa gare ku? Wani irin mu'ujiza ce na kantin? Kantin da ake sai da man gashi, ko kantin da ake sai da maganin ƙarfi, ko kantin da ake sai da takalma ko jakunkuna, kuma da motan miliyan 60, miliyan 40, miliyan 30, miliyan 10, miliyan 15, kuma da iPhone ta miliyan 6, ta miliyan 5, ta miliyan 4. Haka ne ma sai mu bubuɗe kantina. Amma kai ka san wannan kantin mafaka ce. Ba yadda za ka yi kuma ka zo ka kama mutum yana sana'a. An fito da wasu code na in ana iskancin da wani code ake wanda code din ma ba za ka gane ba, sai in na ciki ne yake son ya taimake ka ya gaya maka me yake ciki. Kamar yanzu wannan wata ce kawai ta ji wa'azi sai ta ce bari in nuna muku wani abin da ba ku sani ba. Don Allah ina muka sa kanmu. Ta yanzu wannan ma hatsarin wannan hotunan da aka tura yanzu dole sai dai mu ɓoye su mu ma. Saboda yanzu da za mu sake su a social media, wani zai ga matarsa, wani zai ga yarsa, wani zai ga kanwarsa, wani zai ga babarsa, wani zai ga yarsa, kuma kai baka sani ba, ka taho kasuwa ko ka tafi makaranta